rayuwa mai dadi ana samun ta a cikin imani da Allah subhanahu wata'ala ne. Duk lafiyar mutum bai samun rayuwa mai dadi sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Duk mulki bai iya bada rayuwa mai dadi sai wanda Allah ya bawa rayuwa mai dadi. Duk dukiya bata bada rayuwa mai dadi sai wanda Allah ya bawa. Duk kasar da kake zaune ko kabila ko family naka ko yaranka bai bawa dan adam rayuwa mai dadi sai wanda Allah ya bawa. Alkawarin Allah ne wanda ya kokarin aiki da dokarsa Allah zai bashi rayuwa mai dadi. Wannan shine abin da Qur'ani ya ja hankalinmu cewa duk wanda ya aiki na kware namiji ne ko mace alkawari ne zamu rayar da shi rayuwa mai dadi. To haka Allah zai iya baka dukkan ni'imar duniya matukar babu imani da aiki da Qur'ani sai kaga babu rayuwa mai dadi. Amma matukar akwai imanin kana iya kwana a gidanka babu abin da za a ci gobe, amma hankalinka na kwance kuma ka mai da al'amari zuwa ga Allah, kana cikin kwanciyar hankalin mutumin da yafi kowa arziki a garinka baya cikin wannan kwanciyar hankalin. Me dalili? Saboda ba ni'imar duniya ce kadai rayuwa mai dadi ba, rayuwa mai dadi cikin imani take samuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara jan hankalinmu a Qur'ani da cewa duk wanda ya kaurace wa Qur'ani din nan Allah zai iya bashi mulki ya cire dukkan albarka ya hana shi rayuwa mai dadi. Zai iya bashi sarauta ya raba shi da rayuwa mai dadi. Zai iya bashi dukiya ya raba shi da rayuwa mai dadi. Zai iya bashi dukkan wani certificate da ake mutuntawa a duniya ya hana shi rayuwa mai dadi. Zai iya bashi lafiya ya hana shi rayuwa mai dadi. Zai iya bashi zuriya da kowa yake fata kace daga gidan ya fito. Amma sai Allah ya raba shi da rayuwa mai dadi. Me dalili? Saboda duk ni'imar da Allah ya bashi bai yi kokarin aiki da ita bi Allah ya aiki da Qur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya dauke kai daga ambatona shine Qur'ani wajen aiki da shi. Allah ya ce za mu sa shi a cikin kuncin rayuwa. Rayuwa za ta kuntata gare shi. Zaka iya duk irga ni'ima ta duniya iya da shi amma baya cikin kwanciyar hankali kuma rayuwa ta kuntata gare shi. Baccin da kake iya yi baka mallaki ko baya iya wannan baccin. Nutsuwar da kake da shi bayi da ita. Kwanciyar hankali da kake ciki baya ciki. Wannan za ka ga komai mutum zai samu a duniya idan Allah ya ga dama sai ya cire albarka. Matukar babu cikakken imani da Allah sai ga rayuwar shi kansa baya jin dadin ta. Allah ya ce kuma gobe kiyama za mu tada su makafi. Saboda babu makanta da ya wuce mutum bai san me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari ba. Wannan shine hakikanin makanta. Mutum bai ma san me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari ba. Allah ya ce za mu tada shi gobe kiyama makaho. Da kansa zai tambayi Allah me ya faru haka aka tada su makafi ga su da yawa. Sai su ce Allah ya ce musu kamar haka ayoyi na suka zo gare ku. Kuka manta da su ba ku yi aiki da su ba kuma ku ma a yau an manta da ku. Mantawa da dokokin Allah subhanahu wata'ala zai sa mutum ya je filin kiyama yadda ya manta da aiki da Qur'ani sai ya je filin kiyama a manta da shi. Wato akwai walakancin da ya guce mutum ya je filin kiyama a kiyadda ma da shi a wurin a saurare shi. Ba ma a ce ya je huta ba amma ba shi sauraron sa ba za a saurara ba. Karin magana wai an ce da ba ma guje abokin gabanka ya mutu ya ce tukunna ma. Aka ce me ya saure ce sai ya je lahira an koro shi an ce a listin babu sunansa gaba daya lahiran ma. Wato zuwa can din ma shi bai masa ba. Gara a lahiran ma a ce ai an duba list babu shi gaba daya ma ba a bukatar sa nan wurin. So, to wannan fa shine za a tada shi makaho ya kuma je lahira yayi magana a ce an manta da kai kai baka ma cikin lissafi. Wato amma ce ya je wuta kawai kai tsaye an mutunta masa. A'a, mantawa za a da shi shiga cikin dimuwa babu labarin ka nan gaba daya. Wai kawo me kawo ka nan? Me kai mutum ga wannan shine juya Qur'ani baya. Dukkan abin da dan adam yake nema tsakaninsa da Allah a rayuwar duniya babu wani abin da zamu yi riko da Qur'ani tsakaninka da Allah, tsakaninka da makwabtanka da ƴan uwanka da iyalanka. Faci Allah subhanahu wata'ala ya kyautata rayuwarmu, ya sauwaka mana rayuwa kuma ya albarkaci rayuwa. Amma dukkan ni'ima da Allah ya tara mana a duniya in dai bamu bi Qur'ani ba to bi hakika wannan ni'ima tana komawa ni'ima, za ta zama azaba ga mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan azaba.